barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan na Tare da Adama. Kamar da kuka sani shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma ya kuma faɗakantar da mu game da illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To a yau dai muna tare da wani baƙo ne wanda zai faɗa mana wato asalin abubuwa da ya fuskanta da kuma abubuwa na da na sani da sauransu da ya fuskanta da kuma yake ciki har ila yau saboda ta'ammali da yake yi da miyagun ƙwayoyi. To bari dai ku ji daga gare shi. To barka dai da ansa gayyatar mu. Za mu so ka faɗa mana taƙaitaccen tarihin rayuwanka? To jama'a dai muna muku barka da ganinmu da kuma yadda Allah ya sa na zo nan domin faɗakar da mutane kaman yadda abubuwa yana faruwa yawanci kaga mutum ya shiga wani problem ko ya dan samu damuwa ka game da miyagun ƙwayoyi da ake mana gargaɗi akan daina shan saka, amma mu ba mu daina. Ni dai mutumin Bauchi ne, a Bauchi aka haife ni amma na yi waya lafiya. To gargaɗi na farko dai muna shaye-shaye amma mu ba mu san illarsa ba, sai kaya abu kuma daga baya zai dame ka. Yawanci mutane akwai wanda suna iya haukacewa, akwai wanda suna iya zarewa, akwai wanda suna iya samun damuwa a jikinsu na maganin shaye-shaye da rai. Mu dai mun san muna yi, amma su na bayan mu ya kamata su koyi da abubuwan da aka koya mana da ba na yanzu ba. Da za mu so ka gaya wa masu kallon mu yadda aka yi ka tsinci kanka a wannan hali na shaye-shaye. To, ni dai a yadda na tsinci kaina na shaye-shaye akan wata yarinya ne, saboda ita tana yi ni ba na yi ba. Hatta zo ta rinjaye tana bani na ɗauka ina sha har ni ma na koya na ci gaba da sha. Sai ka sha abu kuma zai dabe ka, kai dan da na sani me sa ka sha. Ka ji rayuwar da na samu kuma na tsinci kaina. To tsawon shekaru nawa ne kai haka har daga lokacin zuwa yanzu? Daga lokacin zuwa yanzu dai ina ga kai shekara 21. Da ita kuma ta riga ni gidan duniya ta tafi ta bari ni ina nan. Ni ma kuma ina addu'a Allah ya sa in daina wannan shaye-shaye saboda ba shi da riba. Sai ka je ka cire kuɗin ka sai abu ka sha daga baya abin ya zo da ka. To idan ina dai gargaɗi wa samari yan uwana dan Allah sai a yi haƙuri a tara saboda shaye-shayen da ana yi ba shi da amfani. To kamar me da me kake sha kuma ko za ka iya faɗa mana wasu daga cikin illolin wa'annan abubuwa da ka sani? To illolin abubuwan nan suna da yawa. Kaman a misali kaman wannan sigari muna sha amma kuma baka san cutar da tana cikin ka ba. Da momin da ka ɗauki wannan filin sigari ka jefa ruwa ko ka jefa sigari na ruwa za ka ta koma kaman jini ne. Amma mutane ba su gane ba. To mu ko mun riga mun sani amma kuma mun ki daina. Sannan akwai wani abu da an fito da shi ana kiransa ice, yana kuma kashe mutane, yana ɓata rayuwar mutane, yana sa mutane sata, yana iya jefa ka wani rayuwar da baka taɓa sani a kai ba. Shi ko kana da kuɗin da ya kai miliyan 1, to akwai ran da ba za ka taɓa naka ba ka taɓa wani. Amma mu da yace mun ɗauke ta muna sha anyhow, wani yana iya haukacewa, wani yana iya zarewa ya tafi wani guri, wani kuma tana iya sa ya je na ɗaukan kayan wannan, gobe a ji shi a kayan wannan, ji ba ji duka shi ne na kawo wannan. Dan Allah dai matasa na gargaɗi dan Allah ya haƙuri a yaƙuri shan wannan abu. Ba shi da amfani. Sai kuma tambayar da nake so in ƙara yi maka, daga lokacin da ka fara shaye-shaye zuwa yanzu, akwai wani abu da shaye-shaye ya taɓa ingiza ka aikata na da na sani daga baya wanda ka zo kana da na sani? Ya faru.
kuma ma ya sake faruwa da abokina. Ni dai nawa ba wai na je na shiga gidan wasu bane, ban yi wannan ba. Amma ya sa na yi tafiyan da daga nan har na kai kilomita zuwa 10 ko 20 haka. To, a ta dai bari in karanta muku, na yi tafiya daga nan zuwa Doma a kan. Kuma na je na dawo ban san na je ba. Kin ga illan shaye-shaye abin da na kawo ki. Me ka sha ne haka da yasa kai wannan abu? To, abin da na sha akwai wani abu da suna cin shoshi kolo, wani taba da ya fita. To da momin da ka ja baki da in ba kanka na da kwari ba, to za ta iya haukatar da kai ko kuma za ka iya kwanciya gurin sai da dauke ka je aje ka. Amma in kanka na da kwari to shine zai saka kai yawo ka tafi inda ma baka san da ka yi zuwa. In da ka yi tafiya nan da akwanga wallahi ba ka gaji ba, da ka je ka sake dawo. Kin ji shi abin da yana sake. Shi kuma me ya faru da abokin naka? Abokina abin da ya faru da shi lokacin da mun je sama rafin nan mun je mu danyi wani shaye-shayen mun da misalin karfe 6 zuwa 7 ya ji ya samu matan wani a daki ya ci gaba da dukanta yana so zai kwanta da ita. Kin ga me ka wannan shaye-shaye inda a ce kalo yake shi gidan ma an ce shi gaba da shi. Sannan ni ma kuma ta taba sani abu guda na sha nan ni na ga na faran gwanji karfe 10 na dare. A karfe 10 na dare da dama ba wai ya sake ni bane, na ci gaba da bulayi na ajeji har kusan karfe 1 na dare. Da momin da na dawo na dinga shiga lunguna ne ina gudu na ci na bina kuma ba wani na bi. Na ce polisa na bina nan, na ce sibin da bai zabi na nan, na rasa gari hankali har na iya zuwa na je na tsallaka na shiga wani gida ba su waye ni ba lokacin sun kama da kuruwa shi daga baya wani ya zo ya gani ya ce wannan ba halin shi wani. Ina ga kila akwai abin da ya sha ni. Sun dauka ka je yawa sai ce wannan mun san shi ba halin shi bane, sai dai kila ya je ya sha wani abu ya sa ya yi wannan. Shi ne ya dauke ni ya kai ni gida ya je wannan sai da kai kwana 3 ban dawo ya ce ba irin abin da baba nan dawo ya ce na ban samu dawo sai da ni kwana 3 kafin na dawo. To baka tsoro kar wannan abubuwa da kake sha ya shafi lafiyar ka ko wani abu? To kin san mu ba mu da ganewa bane. Duk mutumin da yana gane an kaga ya fara dan wanka. In ka ji an ce gemu mutum ya kama da wuta to ya kamata kai ka shafa na karba. To mun ba mu ganewa ba. Da momin mun samu ko lokaci muna iya sha. Mutum ma wani ba shi da kuɗi ba yana iya zuwa ya ɗauki kan shi je sai da siya. Kaman bare aiz nan ai ba za ka taɓa ganin an sayar maka da 1000 ba. Daga 4000 sai 5000 kuma wanda da ka sha din ba za ka sha shi na kirki ba. To da momin ma dai mutane barin fara sanar da shi wannan abu nan da ku shi wannan abu nan da kin gan shi da ana magana kan shi ba kowa ne ya san shi ba. Shi ne wannan? Shi wannan abin da kin gan shi na buɗa din nan wannan